Wallahi ba ku san inda ilimi ya rushe ba arewa. Manyanmu na arewa da kuke zaune a Abuja, waɗanda kuke ɗaukan miliyoyin kuɗi kuna sa 'ya'yanku a makarantu irin makarantu na ƙyale-ƙyale da aka gina a Abuja, mutum yana biyan miliyan 2 a tam guda ko miliyan 3 a tam guda ga ɗansa ya yi karatu. Ba ku ko komawa ƙauyukanku, ba ku ko komawa ka ga makarantunku na firamare da kuka yi. Waɗannan makarantunku na firamare da kuka yi, ya ku manyanmu na arewa, makarantunku na firamare da kuka yi daga makarantunku na sakandare da kuka yi suna nan sun rushe. Wallahi babu makarantun nan, suna nan a suna ne. Akasarin makarantun nan ko ga gininsu wallahi a lalace suke. Sannan akasarin makarantun nan, ya ku manyan arewa da kuke Abuja, akasarin makarantunku na firamare da sakandare da kuka yi babu malamai a ciki. Matasanmu a arewa ba sa samun ilimi, shi yasa suke ta ƙara bazamowa Abuja, suna zuwa suna neman sana'a na ƙarfi. Ilimi fa ya mutu a arewa. Ku koma garuruwanku, ku koma jihohinku, ku ga inda ilimi fa ya mutu. Kuna nan Abuja, wallahi ba ku san hali da jihohinmu suke ciki ba. Wallahi ina kira ga manyanmu na arewa, wallahi ku yi karatun ta nutsu. Kuna ilmantar da 'ya'yanku da kuɗaɗe masu tsada, amma ba ku iya tanadin komai da za ku koma gida ku gyara makarantun da kuka yi, saboda ƙannanku da 'ya'yan ƙannanku da hamma da jikokinku da sauran danginku su ma su samu ingantaccen ilimi da kuka samu. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muku alfarma, kuka zo kuka samu manyan ayyuka masu daraja a Abuja. Wallahi tallahi da a ƙauyukanku babu yaron da zai ci common entrance da jarabawa za ta kawo shi local government headquarters, in akwai makaranta da ake zuwa a local government headquarters. Babu. Ko daga ƙauyukanku kuka ci jarabawa kuka je Federal Government College Port Harcourt, kuka je Federal Government College Enugu, kuka je Federal Government College Lagos. Daga ƙauyukanku ba ma local government headquarters ba. Yanzu kun manta da wannan. Ana ta kashe kuɗi, ana rayuwar ƙarya a Abuja, ilimi ya rushe a arewa, ba ruwanku. Shi ne fa duk abubuwa suka lalace a arewa. Zaman lafiya yana nema ya gagare mu, saboda an rusa ilimi. Ban sani ba ko saƙon da nake so na isar ya isa.